wannan. To ba abun mamaki ba ne, kuma ba abun da zai ba wani kasawa ya gane cewa da ni da shi fa daga jiha ɗaya muke. Tsofin shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa ne, shugaba ne. So idan na karkata a gare shi ma, ina ga ba abun mamaki ba ne. Amma dai da ni da shi muna kokarin ganin cewa mun ba da haɗin kai ga jam'iyyarmu, kuma duk wanda Allah ya bashi nasara, ko shi ko wani, za mu ba shi goyon baya. Shin shi ne zaɓinka a shekarar 2023? Allah ne zai yi zaɓi 2023, kuma muna rokansa, muna sa tsammani cikin kyautan da yake yi na mulki ya ba wanda zai rike amanan wannan ƙasa. Idan ya fito ya tsaya neman takara za ka zaɓe shi? Ba mu iso wurin ba tukuna. 2023 yana da nisa, ba mu iso ba. In muka iso, da ni da sauran jama'a na za mu ɗauki decision ɗin ba nawa ba ne, amana ne mutanen Adamawa suka bani. In suka ce in bi ko wane ne, zan bi shi. Idan suka ce ka bi wani wanda ba shi ba, za ka bi shi? Za mu yi shawara da su. Ai ba za mu je kawai ido a rufe ba, saboda an wahala, kuma ana kan wahala. Saboda haka dole ne za mu yi nazari, za mu natsu, za mu roki Ubangiji ya nuna mana inda akwai haske. Amma wannan jam'iyyar ta PDP ita take da haske. Wane ne za mu bi? Wannan na Allah ne. Za mu jira lokacin ya yi, Ubangiji kuma zai nuna mana. To akwai rahotanni ma da ke cewa jam'iyyar APC na zawarcin kamar yadda suka yi wa gwamnan Zamfara har yanzu ya koma cikinta. Kai ma ana cewa nan ba da jimawa ba za ka koma jam'iyyar APC. To me ke faruwa a APC da za a je cikinta? Lokacin da take da ma'ana, ina da bukata ma ban je ba, balle ma yanzu da ta lalace. Ai jam'iyyar APC ta zama laceciyar masa da ko almajiri baya bukata. Muna nan muna gina PDP, kuma insha Allah jam'iyya ce wanda za mu kafa shugaban kasa da ita a 2023 da ikon Allah. To wani batu kuma shine na batun wani rance haka da aka karɓo na naira biliyan 100 domin inganta harkar noma da kiwo, wanda kuka cewa agrobusiness da za a fara a nan jihar Adamawa. Kamar ina aka kwana? Ai jam'iyyar PDP ba masallaci bane, ko kuwa ba church bane wanda za a zo na lafiya kalau kamar ruwa a cikin randa. Amma wannan abin da ta faru ai ba abun mamaki bane a babbar jam'iyya kamar jam'iyyar PDP. Amma da kuma ya faru, ai tsarin mulkinmu bai bari kwana ɗaya ko second ɗaya mun samu vacuum ba. In ka lura, wancan da aka cire shi a kotu bai yi minti ɗaya ba, wani ya shigo bisa tsari an rantsar da shi, kuma yanzu yana aiki. So ina crisis yake? Babu crisis. Amma waɗannan da kace suna zawarci na, daga sama har kasa ba su da shugaba. Ina zan je? Ai jam'iyyar babu jam'iyyar. Sai dai in ka ce mini in koma in je in shiga Federal Government of Nigeria. Kamar yadda abokin aiki na gwamnan Sokoto ya faɗa cikin wani mitin da